Fatima Hussein Abbas, ni 'yar garin Kaduna ce. An haife ni a Plateau, amma na girma a Abuja da kuma Kaduna. Na gama karatu na finally, alhamdulillah, ni jaruma ce a masana'antar Kano. Nema da kuma rabo. Allah ya haɗa ni tun farko da mutane na gari, farawa daga project ɗina na farko wato Sirrin Kyau, zuwa Ubangidana, producer na Ladidi Suleiman Sazisu, har zuwa matakin da na taka na Labarina, thanks to Malam Aminu Sera da kuma sauran producer da nake aiki da su a yanzu. Fim ɗina na farko sunan shi Sirrin Kyau, wanda Mazaje shine producer shi. Eto, suna da yawa. Gaskiya suna da yawa, abin da zan iya cewa kenan. Babu guda ɗaya wanda zan zaɓa a ciki, saboda dukansu ne abu da na yi ne da zuciya guda, kuma ne ƙoƙari gurin delivering role ɗin domin masoya su ji daɗi. Kamar yadda ake gani da yawa mostly suna so na ne based on my character kafin suke son Fatima Hussein. So gaskiya dukansu dai ina son su. Talaka shine mara zuciya, amma in har mutum mai zuciya ne, mai kuɗi ne.